So, yau zan yi karatu ne akan trap. Me ake nufi da trap? So, idan aka ce trap, wani fatam ne da market maker yake creating, yake kirkira kasuwa. So, yana nan ne kamar haka. Muna da kamar haka. Muna da shi haka, muna da wani shi kuma haka, muna da wani shi kuma haka. A kasuwa. So, wannan guda ukun duka sunansu trap. Duka sunansu trap ake kiransu. Yaya me bambancin wannan da wannan da wannan? Bambancin wannan da wannan shi ne. Idan kai haka ka ja layi a nan wajen, za ka ga faceless ɗin tsayinsu ɗaya da mene? Da second leg. So, a nan kuma idan ka si ka ja layin wannan, ka yi haka ka ja layi, za ka ga fesilek ɗin, shi wannan shi ne fesilek, za ka ga fesilek ɗin wannan ɗin ya fi wannan tsayi. So, wannan shi ne fesilek ya fi wannan tsayi kenan. So, wannan shi ma na da, shi ma wannan da ba. So, muna da kuma wannan. Wanda shi kuma mene? Second leg ɗin shi ne ya fi first leg ɗin tsayi. Ga shi nan. Nan shi ne second leg, nan shi ne first leg. So, menene bambancin wannan da wannan? Wannan shi ne wanda leg ɗinsu, ƙafafuwansu duka tsayinsu ɗaya. Shi kuma wannan fesilek ɗin ya fi shi wannan sakan lek ɗin tsayi. Shi kuma wannan sakan lek ɗin ne ya fi fesilek ɗin tsayi. So kamar yadda kuke ganin shi a haka, muna da wanda shi kuma haka yake. Okay. So akwai wanda shi kuma haka yake da wannan duka iri ɗaya ne da wannan wanda na zana wa'annan da wa'annan duka iri ɗaya ne. Bambancin menene? Ɗaya yana kallon sama ne, ɗaya yana kallon ƙasa. So ga shi nan yanda yake. Yanda abin yake, ga shi na yanda abin yake. Duk da wannan ɗin bayanin duk iri ɗaya ne. Bambancin kawai wanne ne, menene? Ɗaya a juye yake, ɗaya yana kallon downtrend ne, ɗaya yana kallon uptrend. So wannan shi ne. A ina da ina suke fitowa a kasuwa? Su wa'annan ɗin. So bari mu ɗan koma ƙasa kaɗan sai mai bayani akan yadda suke fitowa a kasuwa. So suna fitowa a kasuwa ne haka. Level 1, 2, 3. Yes. So haka suke fitowa a kasuwa. Sai su ɗan yi kofa kanan.
So, wannan shi ne yadda suke fitowa a kasuwa. Misali, idan ka ɗauki wancan zananmu na farko, za ka ga wannan shi ne first leg, wannan second leg, kuma sun fito daidai da didi. Komai ya fita tsayin shi daidai da didi. Wasu suna kiransa da double top, wannan kuma double bottom. So wannan shi ne first leg, wannan second leg. Ga a yadda suke fitowa a kasuwa. Wannan market ta yi 3 pushes to the high. Level 1, level 2, here is level 1. Wannan shi ne level 1, nan level 2, nan level 3 na market ɗin. So wannan shi ne. A downtrend ɗin, wannan shi ne level 1, wannan level 2. Wannan level 3, so wannan shi ne haka kuma a juyawansa haka. So market ɗin haka sau da yawa za ka ga haka ne yake faruwa. So abin da yake faruwa kenan. Akwai kuma ɗayan example ɗin da na bayar. Shi kuma haka yake. Shi kuma haka yake. So shi kuma first leg ɗinsa, idan aka lura da kyau za a ga first leg ɗin shi ne mai tsayi, ba second leg ɗin ba. Ga shi nan, nan label ne na market ɗin, kamar yadda muka zana a baya. Okay, level 1, level 2, level 3, yes. So haka abin yake, ya kaza. Level ɗinka zai fi fita da kyau. So level 1, level 2, level 3. Okay. So haka abin yake. Shi wannan nashi haka yake. Kai haka zai baka fuel. Fuel trap, to wannan shi ne ake kira da mini da trap ɗin. Ga shi nan daga nan zuwa nan, shi ake kira da trap. Ga shi nan trap, trap. Trap. So wannan shi ne misali akan shi wannan trap ɗin. So bari mu ƙarasa bayaninmu akan wannan. So haka yake. Haka. Yes. So haka yake. Ya ga da kyau, ya layin ka ga shi ma ga shi nan ya fita fuel trap. So ga shi nan first leg ɗin da second leg ɗin za ka ga da bambanci. So wannan shi ne misali akan wannan. Shi kuma wannan misalinsa shi ne wannan, shi ne bambancin trap ɗin. So bari mu sake bayani akan shi wannan last one ɗin. Shi kuma last one ɗin nan haka yake. Okay.
So the last one din shi ma haka yake. Nan shi ne trap ɗin ka lura. Ka kalli market ɗinka sosai. Daga nan. Zuwa nan shi ne trap ɗin. So shi ma haka yake. Shi ma an ka kalli market ɗinka sosai nan shi ne trap ɗin. So za a ga first leg ɗin tsayinsa ba ɗaya ne da mene da ainihin second leg ɗin ba. So wannan shi ne ake kira da trap. A duk lokacin da ka ga wannan a kasuwa, market ɗinka ya fita daga nan, ya je ya sake dawowa, ya fi min maka mene? M trap a nan wajen. So in entry kake nema ka samu fiyo ribata. So in ka ga haka still haka, in ka ga haka duka, in ka ga haka duka. So na muku karatu akan candlestick amma bari in sake yin bayani akan candlestick ɗin da ya kamata ka gani a fili nan gurin sai ka yi entry akan shi. Misalin wannan sai mai karatu a kan shi. Okay? So misali market ɗinmu yana haka. Yana haka. So daga nan bari mu tsaya da shi a haka. So daga nan wajen mun zo sai muka ga market ɗinmu yana wannan abu. Yana wannan zana-zana. So, me ya kamata mu yi a nan gudu? Abin da ya kamata mu yi sai mu jira market ɗinmu. Mu ga daga nan zuwa nan wani irin candle za ta cire mana. Misali, sai muna cikin kallon kasuwa, sai ta cire mana wani strong candle guda ɗaya a nan. Bari mu sa kalan ja. So da muka ga ya cire mana wannan kala a nan wajen, strong candle baya gaza pip goma, not less than 10 pips is a strong candle. Yes. So market ɗinmu a nan wajen ya cire mana nan, me ya kamata mu yi? Okay. So me ya kamata mu yi? Sai mu yi entry a nan. Akwai possibility in market ɗinka ya baka wannan zai sake yin mene wata pullback a nan. So a wannan pullback ɗin za ka iya kama kasuwanka ka sa stop loss ɗinka a nan wajen. Daga nan zuwa nan za ka iya sa stop loss ɗinka 5 to 10 pips daga nan zuwa nan sai ka auna shi da kyau. Daga nan za ka auna stop loss ɗinka inda ka shiga market. Ina nan ka shiga ka auna daga nan zuwa nan 5 pips. In daga nan ka shiga kai ka san pips nawa ne a nan ɗin, sai ka auna daga nan zuwa nan kuma 5 pips. So wannan shi ne yadda ake gane, yadda ake yin entry da a trap ɗin nan kuma a samu riba sosai da sosai a kasuwa. So bari in sake muku wato bayani akan wani candle ɗin da za ka iya ƙara gani ka sake shiga kasuwa. Okay. So misali
So da ka zo sai ka ga market ɗinka a nan. Kana ganin market ɗinka a nan. Abinda za ka lura da shi shi ne wani kandil ne zai fito a nan wajen. Misali sai muna kallon market ɗinmu sai wani kandil ya fito a nan. Yana fitowa a nan sai ba mu wani abu a nan week. Da ya dawo nan sai ya yi closing. Sai ka auna nan daga nan wajen zuwa nan me ya baka abin da ya baka da shi da ka yi intiri indai har wannan kandil ɗin ya baka a nan so za ka iya intiri baka cikin mene tashin hankali a kasuwa abin da ya rage maka shi ne sai ga kandil ɗinka ya fara mene ya fara bayyana a nan kana selling ɗinka so in wannan ya bayyana maka definitely kandil ɗin da zai bayyana ana za ka yi shi haka wani ma haka so wannan shi ne abin da yake ta faruwa kullum da kullum a market baya canjawa so na muku bayani akan wannan kenan akan wannan na farko din yanda ake gane shi wannan kandil ɗin a kasuwa so wannan shi ne abin da yake faruwa okay so bari mu yi bayani kuma akan wannan so bayani akan wannan shi kuma misali kandil ɗinka ya yi haka ya yi tsayi sosai sai wannan ya zo nan da ka tashi sai ka samu wani kandil a nan so abin da za ka yi a nan shi ne sai ka jira still dai wani kandil ɗin da zai bayyana tun daga nan wajen kandil ɗin da ya bayyana in wannan ka gani a nan sai ka yi amfani da wannan kandil ɗin ba ruwanka da nan wajen iya da nan da ka yi amfani dole da ka iya samun kandil wani week ya je ya yi haka wani week still daga nan ya zo ya yi haka so in dai ka ga haka ya faru so in ka ga market ɗinka bai yi breaking nan ba ya wuce ba wani tsananin ikon Allah ne kawai ya hana market ɗin yin wannan abin da ya kamata ta yi ɗin so wannan shi ne so in ka shiga market ɗinka a nan ko a nan ko a nan ka jira wannan kandil ɗin ya ƙare kafin ka yi intiri misali in ka yi intirin ka a nan kandil ɗin misali mu ce ya kai pip 10 so in dai ya kai pip 10 a nan wajen sai ka zo nan sai ka ɗan sa stop loss ɗinka wannan time frame ɗin babba ne shi yasa ya ba ka 60 pips so in 15 minute time frame ne wannan kandil ɗin nan bai wuce ya ba ka 15 pips ba so daga nan zuwa nan pip 10 daga nan zuwa nan sai ka ƙara pip 5 sai ka ɗauki pipin ka iya yanda kake so 1:9 kake sawa wet ratio ɗin so wannan shi ne abin da yake ta faruwa a market bari mu sake misali akan shi da kuma wani kandil ɗin da daban so misali kana zuwa ka ga market ɗinka still ya haka still za ka yi amfani ne da mene kandil ɗin da yake nan wajen misali sai muka ga ya haka ina ganin wannan kandil ɗin a nan sai mu jira kandil ɗin da zai bayyana daga nan wajen sau da yawa kandil ɗin za ka samu baya wuce nan amma ya wuce zai dawo ya yi close ido so ga shi nan yes so ka ga nan shi ne first leg ɗinka nan mene second leg first leg second leg
So, wannan shi ne abin da yake ta faruwa a market ɗin kullum da kullum, wanda mutane da yawa ba sa ganewa. Dole sai ka yi karatu mai kyau ne za ka ringa gane abu mai kyau da mara kyau. In ba ka yi karatu mai kyau ba kuma ba za ka gane ba. So, wannan shi ne abin da yake ta faruwa ɗin a kasuwa. So, gashi nan. Mun yi karatu a kan wannan, mun yi a kan wannan, saura mana mene wannan. So bari mu yi muku bayani a kan yadda wannan yake. So yadda wannan yake shi ne, misali market ɗinka ya tafi haka, da ya tafi haka sai ya haka, sai market ɗin sai ta buɗe sai ta yi sama sosai. Da market ɗinka ya yi sama sosai, sai ka rasa inda za ka shiga. Abin da za ka yi shi ne sai ka jira candlestick, candle ɗin da zai fito. Sau da yawa za ka ga wani candle ne ƙato wanda ya fi wannan gurin tsayi. So in dai har ya zo ya wuce shi. So za ka ga candle ɗin ya zo ya yi breaking ya zo nan gurin. Sau da yawa wani ma yakan zo nan har nan wajen. Amma tun da yanzu karatu muke yi, wani mu zana shi haka. So in ka ga haka, za ka iya ka shiga market ɗinka a nan, ko ka jira pullback ɗin sai ka san stop loss ɗinka a nan. Daga bisani sai me zai faru sai ka ga candle ɗinka a nan. So candle ɗinka a nan. Shikenan. In kuma wancan kalan ka gani, so daga nan haka shi magana na gaskiya. Yawanci in dai ka ga ya yi breaking wannan, in dai zai ba ka wannan wannan chat pattern candlestick ɗin, in dai wannan zai ba ka, so ka sa ido sosai, za ka ga daga nan wajen. Za ka ga daga nan wajen, in dai ka jira time frame ɗin ya ƙare, za ka ga ya ajiye maka wani candle ne a nan haka. Daga nan za ka ga weak ne zai je ya dawo kawai, shi kenan. Ko kuma me normal candle yadda wannan ya yi kenan. So in ka ga haka, to za ka iya shiga market ɗinka. So sai a kula sosai. Na muku wannan bayanin ne saboda ya muku sauƙin ganewa. Dole mun yi karatu a kan mene? Morning star, evening star. Wanda suke faruwa a haka a market. Okay. Sau da yawa haka suke faruwa a mage, mu canza masu kala. So sau da yawa za ku ga haka suke faruwa a mage. So in ka ga haka, a inda na nuna muku, ɗaya daga cikin inda na nuna muku, za ka iya intirin ka kai tsaye ba tare da mene ba, ba tare da ka sha wahalawa. So wannan shi ne abin da yake faruwa ɗin a market. Abin ba wahala, sauƙi ne da shi ba. Sauƙi ne da shi ba, don mai da hankali ne kaɗan mutum da ya gane abubuwan yadda yake. So ga su nan, wannan shi ne abin da yake faruwa. Sun ga wannan candle ɗin ya fito, ko ka jira go back, ko kuma ka kama makin ɗinka daga nan. Stop loss ɗinka behind this tipi where is za ka iya sa tipin ka haka. So in ka kalli makin ɗinka haka 1:2 me da ka sa kai ka sani.
sun kuma da aka jira fullback ne zai zama nan kifi a stopless in ka sl so zai zama ya yi tight kenan so wannan shine abin da yake ta faruwa a market shi ma wannan duk inda ku kan shi da ku kai injury a market so amma in dai ka ga wannan kar ka shiga market din ka jira sai ka ga next kan wannan shine ƙarshen karatun mu akan tira wannan shine wannan shine wannan instant duka shine wannan kuma shine wannan shine wannan so wannan ɗan takaitaccen bayani ne daban wanda duk kusan abu ɗaya ne da shi wannan ɗin shi wannan bambancin ko a juye yake wannan kuma ba a juye yake ba shine kawai bambanci wannan na kallon ƙasa ne wannan na kallon sama in mutum ya ɗan maida hankali kai zai fahimci abinda wato ake nufi ɗin so wannan shine abin da ke faruwa a market ɗin so Allah ya sa mu dace wannan shine trap wannan shine trap wannan trap wannan trap wannan trap a duk lokacin da ka zo za ka yi entry a market ka tsaya ka respecting in time frame is very very important dolen ka ne ka tsaya ka respecting in time ɗinka ka jira market ta baka lokaci da za ka shiga ba kai ka bata lokaci ba sau da yawa muna rushing a market in dai za mu jira market abun rikicin market ɗin zai zo mana da sauƙi so amma in dai ba za mu jira ba fa sai abin da mu ma muka gani a market so wannan shine abin da yake da faruwa a kullum ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsaya da karatun mu haka mun samu lokaci za mu yi ne karatu akan wani abu daban shi ma da ya shafi matsalolin kasuwa da ake ta samu kasuwa insha Allah.